Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Kana karanta Qur'ani, kina karanta Qur'ani? Kun san in billah da ake samu idan karanta Qur'ani? Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa harafi ɗaya lada 10. Idan ka karanta alif lam mim lada 30. Idan ka ce bismillahir rahmanir rahim lada 190. Harafi ɗaya lada 10. Masu koyon karatun Qur'ani da masu koyar da karatun Qur'ani su ne mafifitan mutane. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa mafifitanku su ne wanda suka koyi Qur'ani suka koyar da shi. Mai karatun Qur'ani ya da murya mai daɗi yana rerawa, yana tare da manyan mala'iku masu rubuta aikin bayi. Wanda ke karantawa yana i'iniya yana wahala, Annabi ya ce lahu ajrani, yana da lada guda 2. Ladan karanta Qur'anin harafi ɗaya lada 10, sannan da ladan wahalan da yake yi za a rubuta mai ita. Karatun Qur'ani magani ne. Qur'ani yana maganin sihiri, yana maganin aljannu, yana maganin talauci, yana maganin rashin lafiya, yana maganin cututtuka daban-daban. Idan ka karanta Qur'ani zaka samu albarka a gidanka, zaka samu albarka a shagonka, zaka samu albarka a rayuwarka. Idan aka je lahira, wayanda ba su karatun Qur'ani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai kai karar su inda Allah. Wa qala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Manzo zai ce ya ubangiji wayannan mutane sun sa shamaki tsakaninsu da Qur'ani ba su karanta shi. Wanda ke karatun Qur'ani kuwa idan aka shiga aljanna za a ce karanta ikra wartaqi, karanta ka ƙara ɗaukakar daraja a cikin aljanna. Inda za ka tsaya aljanna bakin inda karatunka ya tsaya. Ɗauki Qur'aninka, ɗauki Qur'aninki, ku karanta ku samu lada, ku karanta ku samu albarka, ku karanta ku samu waraka, ku karanta ya kasance sanadiyar shiga aljanna, ku karanta ya kasance magani ga cututtukan ku. Allah ya samu aljanna, Allah ya ba mu albarkar da ke cikin Qur'ani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.